motsi da ka ji ruwanka na motsi in baka nazari ba za ka sani ba ikon Allah sai kallo kowa da nasa zabi amma ni na zaben biye su Joshua ya zabe shi ni ma na zaba zan bi shi kudirin mu kenan mu bautawa mai ceto mutum muna da sauran karfi yau ga feshin wakan ceto na bai bisharar Yesu dalile na fi yar gatar Isa Allah ya taimake mu amin nayi kudiri a raina Yesu zanibi komin sanani na duniya Yesu zanibi kama hannuna Ubangiji rike hannuna don yin tsira kama hannuna Ubangiji rike hannuna don yin tsira kada duniya ta kini ni dai Yesu zanibi komin sanani na duniya Yesu zanibi kai shaidira kai salabe na ko sanani bai sa sun barka ba kudirin da sun yi a kanka ba shi ne ya burge ni mata mai fama da ciwo sanani bai sa ta barka ba kudirin da ta yi a kanka ba shi ne ya burge ni annabawan ka dewa sanani bai sa sun barka ba Isa rike hannuna Ubangiji kama hannuna ni ma in sira rike hannuna Ubangiji kama hannuna don yin sira nayi kudiri a raina Yesu zanibi komin sanani na duniya Yesu zanibi kama hannuna Ubangiji rike hannuna don yin sira kama hannuna Ubangiji rike hannuna don yin sira Na miƙa komai gare ka ya Ubangiji na, kar ka bar ni ba Ubangiji kai ne zanibi. Lokacin damuwa Ubangiji ka taimake ni, ka bani karfin bishara don na yaki shaidan. Kamar yadda ka bawa Dauda ya yaki Golaya, rike hannuna Ubangiji domin kai ne gatana. Rike hannuna Ubangiji domin kai ne gatana. nayi kudiri a raina Yesu zanibi komin sanani na duniya Yesu zanibi kama hannuna Ubangiji rike hannuna don yin sira kama hannuna Ubangiji rike hannuna don yin sira Na yi kudiri a raina Yesu zanibi komin sanani komin